action. Shayi biredi bota kwai. To ni mun ta bayan. Yi kwan fuskar ka. Hello Alilu. Wai me yasa kake so ka bata mun rai dan bana wure ne? Ba na so ka daina mun irin wannan gantan. Alilu ka gane idan Adam Zango ba zai abun nan ba kawai ka fitar da shi. Idan ka koma ka ce ni ban san ma me zan muku ba gobe zan dawo kawai a ci gaba da season din nan. Shikenan nan kira ka da baya. Ranka yi. Kana da ma da ranka yi baya da zakakuran tani mu shine muka ce bari mu zo mu ma yi maka a sama a hidimar da za mu ci ko da wani abu ne sai mu har hada ma kai kuka kawo wani abu a gurin. Yan comedy ne ko? Ranka yi comedy ne kuka kawo wasu abubuwa a gurin. Ai wannan sanyi ranka yi. Yawwa ranka yi. Za a haɗa ku da su ɗan Yaraba? Ba komai. Bari sai lai sai ɗan Yaraba. Ka san su ranka yi. Allah ta ma nan kare. Da kayana ma su kiyaye. Allah zan ce bai inna wai sama ka sha amma kar ku damu za mu haɗu dan kai ku har kan wai ga kokon wai ba ka sai da kudin hekarin jiya ba wai ba za ta baka siga ba ga siga ko subhanallah